Kada ka manta, kama Yaya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye na. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanku da zuwa Yaya TV. Kamar yadda kuka sani, video mu yau zai muku bayani ne akan yanda zaka samu kyautar 50 MB a layinka ta MTN. To yanzu ya zaka yi ka samu kyautar 50 MB a layinka ta MTN? To yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu nuna muku yanda za ku samu kyautar data ta 50 MB a layinka ta MTN. Idan har kana da MTN to zaka samu wannan kyautar. Da farko zaka je cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga to gashi nan zaka gani Start VPN Related News Start VPN. Ka gani idan ka sace ni da yake dama na yi sace sai ka zo ka open nashi kamar haka. Idan ka danna open ya bude ma za ka seta su ga sunan custom M wannan ka danna ba abin da za ka danna a tanan wajen. Idan kana neman about app ne za ka danna wannan abu guda uku na sama idan ka danna sai ka zo about wannan. Gashi nan za ka ga link na abu nan din. Za ka ga link na abu nan din gashi nan. Zan ajiye muku link din insha Allah a description na farko idan har na samu tan. Za ka ga link na channel din ka gani. Sai ka zo a nan wajen dama shi a sete ne komai nashi kawai sai ka zo ka danna. Disk Abuja tsakiyar nan idan ka danna Abuja na wannan dan guntun tallan su da suke sassawa mutane ne zaka zo ka danna disconnected wannan idan har ka danna disconnected wannan zaka dan jira shi kamar na mintuna biyar haka kun ga ni nawa yanzu connected ne ya riga da ya hadu kenan kun ga ni nawa me ya nuna mun connected ya hadu kenan yanzu zan iya amfani da shi har na 50 MB mun gode mun gode kada ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye na